Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Da Allah idan yau ne farkon zuwan ku tasha ta mu ta 'yar sarauta, ku yi mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za ku iya samun saƙonnin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. To masu sauraron mu, ɓoyayyen sirri ya fito ga jaruman Kannywood mata guda huɗu, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Maryam Yahaya, Aisha Najam Izzar So, akan bitan 'ya'yansu da suka haifa a masana'antar Kannywood. To masu sauraron mu, wannan sabon al'amari ne, amma ga masu su san wannan bayani da cikakken bayani su biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo akan wannan tasha ta mu ta 'yar sarauta. Dan Allah ku yi mana subscribe da share ko kuma comment don jin ra'ayoyinku. Mun gode. To masu sauraron mu, ɓoyayyen sirrin jaruman Kannywood ya fito wanda aka daɗe ana ɓoyewa. Na farko, jaruma Hadiza Gabon, a yanda ta yi wani bidiyo a ƙasar waje ta ɗora a shafinta na Instagram da Facebook da Twitter, a inda take magana cewa mutane da yawa suna ce mata ta taɓa yin aure da kuma ta ce bata taɓa yi ba. A yadda dai za mu nuna muku bidiyon, amma kafin nan sai mun gama da sauran jaruman don jin daga bakin mai ita. Amma kafin nan ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. Mun gode. To masu sauraron mu, don jin bakin mai ita, bari mu nuna muku bidiyon Hadiza Gabon wanda ta yi take magana daga bakin mai ita, sai kuma bidiyon Rahama Sadau, shi ma duka za mu haɗe mu nuna muku su complete, daga baya sai mu yi bayani akan bidiyonsa, sai kuma bidiyon Maryam Yahaya ita ma akan kuce-kuce da ake faɗi a kanta, da ita kuma Aisha Najam Izzar So. Insha Allahu yanzu za mu nuna muku bidiyon, ga dai bidiyos ɗin nan gabaki ɗaya ku kalla, sannan sai mu yi muku bayani dalla-dalla abin da ke faruwa a masana'antar Kannywood. Mun gode. Da Allah ku yi mun share da subscribe da comment don jin ra'ayoyinku. Muna godiya sosai daga nan tashar 'yar sarauta. Mu haɗu a lokaci na gaba. Ga dai bidiyon nan ku kalla.